Dan Abubakar mutumin kirki, ala na daban a fagen Hausa. Haka kiɗan sarkin adabi Na kasar Hausa, ala muka bi Na kasar Dakta Hausa. mai gonar adabi Malam Aminu mai Yahaya. karagar adabi na kasar Hausa, cancanta aka bi Malam aka yi nabin Yahaya. sarkin adabi na kasar Hausa, kalmomi aka bi na kasar Hausa. shi an sababi Malam aka wa Yahaya. ala lagabi Malam Allah Yahaya. ne ya yi lidibi da yadda ake maganar adabi na kasar Hausa, ala ya akai kudiri Malam Waka. inda ina aka bi Malam abin ya Waka. wuce rububi Malam mai Waka. harban dubawa Ala, kalmomin burgewa ala, mai wakar wakewa ala, masu salon sarkawa abai da wayar ganewa ala, hausa cikin hausawa ala, yarda kuke kullawa ala, na da wayar kwancewa ala, yarda kake dorawa ala, da an rasa mai saukewa ala, in sun ji suna kokawa ala, ko a cikin turawa ala, kayi gadar takawa ala, masu tudun nunawa ala. yau abu ya daɗi an yi bikin na dala sadikin adabi Abi daɗi an yi bikin naɗa ala sarkin adabi. da madauni a faɗa musu to su bi sarki maza su yi ladabi Abi daɗi an yi bikin naɗa ala sarkin adabi. wata hausa in ta haɗe maka to nufi ala shi ne marabi Abi daɗi an yi bikin naɗa ala sarkin adabi. gara wani nan da aka yi masa in ka bukari hausar aka bi Abi daɗi an yi bikin naɗa ala sarkin adabi. duk masarautar da take da bikin aji ala za ta yi rububi Abi daɗi an yi bikin naɗa ala sarkin adabi. sarkin adabi daga ta sarkin adabi na kasar hausa wannan lagabi dan amfanar duka ne fa kasar hausa dukkan wani yare a duniya baya haya mu na kasar hausa nasarar duka ce amina ala mai adabi na kasar hausa murnar duka ce amina ala mai rawani na kasar hausa shi ya yi fice aminu kunyin gance batu na kasar hausa shi ne a gaba ta bangaren ya iya da batu na kasar hausa harshe na kasar hausa na zuwa ko ba ta ina yin kasar hausa mun gamsu da alagun adabi An gamsu da ala mai sarki adabi. na ɗiyan gobir ku ne adabi An gamsu da ala mai adabi. dakta aminu ala mai adabi An gamsu da ala mai adabi. ga sarkin adabi na mai ladabi An gamsu da ala mai adabi. yan yankin kudu ma ya kyautu kubi An gamsu da ala mai adabi. muke da uban da akin adabi An gamsu da ala mai adabi. dakta aminu ala ne lagabi An gamsu da ala mai ala ku adabi. ne mahaɗi ku ne marbi An gamsu da ala mai adabi. ga dakwar sarki mai adabi An gamsu da ala mai adabi. sai ka kiyar ta ma ku ne sababi An gamsu da ala mai adabi. kin dangi muka zo Adabi, adabi, ta kori gizo adabi, ka adabi, buɗe idan ka bazo adabi, adabi, idan ka gamsu ka zo adabi, adabi. mun tafa maka ala Malam waka. garanti ya wuce kila Malam waka. gyaɗa ba a mata balla Malam waka. batun zan sashi amala Malam waka. kamar na ɗauki salula Malam waka. dan doka maka ala Malam a waka. dan duba wani kwalla Malam a waka. bar sha'adu da kalula Malam waka. na gode wata ala Malam haka ban zai iri maka gaula Malam waka. ga abu namu Ala ne. maganin akwabe mu Malam waka. masu fashin mu Ala ne. sai ku gan muku bar mu Malam waka. annada namu Ala ne. sarkin adabin mu Malam waka. shagalin mu Ala ne. martaba muka samu Malam waka. ga makurar mu Ala ne. sai jalali ya ba mu Malam waka. a masu gidan mu Ala da ne. arzikin muzurin mu Malam waka. to ku biyo mu Ala ne. ni biki bidirin mu Malam waka. ga furar mu Ala ne. za ta tsire da damu Malam waka. baba sarkin daura mun gode Baba sarkin daura mun gode. ta ce bai haushin kuɗi Baba sarkin daura mun gode. mai kawar mai koyin hanya Baba sarkin
zara ji an gode sarkin daura an gode Injana, mun gode sarkin daura mun gode an gode sarkin daura an gode a ƙasata, san barka duk barakar mu ka dade masarauta, tsaftatacce a fada musu tsaftatacce sarkin daura tsaftatacce, Haji Umar tsaftatacce sarkin daura. kuma yalwatacce ku gaya musu yalwatacce sarkin daura Tsaftatacce, Haji Umar tsaftatacce sarkin daura. aka tsayayye da fita na gargare ta fiye yara Tsaftatacce, Haji Umar tsaftatacce sarkin daura. aka gwani dan koyar da gwani ina manyan har yara Tsaftatacce, Haji Umar tsaftatacce sarkin daura. to a fada musu ala ne Ala, sarkin adabi shi ne ala, shiwar haka sarki ne ala, in sun mutu na su ne ala, fagen adabi ku ne ku kara fada musu wane ne ala, in na haka sun gane ala. sarkin adabi sarkin adabi Sarkin adabi, sarkin adabi, ala kake mai ɗanbin ladabi sarkin adabi, sarkin a to ku adabi, fara musu jagora mu gani sarkin adabi, sarkin a to ku adabi, kira marubuta a gashi abi a sarkin adabi, sarkin adabi, je ni mawaka ga adabi sarkin adabi, sarkin adabi, kowa ya kiya fada jarabi sarkin adabi, sarkin ga adabi, ajiyar Allah sarki hudubi sarkin adabi, sarkin adabi, game da bai kuma bai jallabi sarkin adabi, sarkin mai adabi, da kwarewar kalbomi sha'ubi sarkin adabi, sarkin adabi, Dakta Aminu aminta ce na abi sarkin adabi, sarkin adabi, alawaka alan waka, sarkin saka kai alan waka, sun san ka alan waka, zanannar dirka alan waka, komai suka alan waka, sai sun barka alan waka. ga sarkin waka ranar waka ya ayo wakar alan waka Iye ga sarkin adabi na kasar Hausa. Alhaji Aminu mazan fama Dan Abubakar mutumin kirki. Ala na daban a fagen na ce Hausa. sarkin adabi na kasar Hausa Alhaji Aminu mazan fama dan Abubakar mutumin kirki ala na daban a fagen Hausa Sarkin adabi na kasar Hausa. na gode Dan Abubakar mutumin kirki. Ala na daban a fagen Hausa. sai ka yi kiri a hana kan musu in ka biye masu da kula Sarkin adabi na kasar Hausa. in ka iya can ya gwada maka can ranar da rasu a yi ma gyara Alhaji Amina Abu Ala. me Hausa Aminu ake magana sai ya maka ko a cikin bira Sarkin adabi na kasar Hausa. wai zaurance da karin magana wanne ka riga a zaman banza Sarkin adabi na kasar Hausa. Alhaji Aminu mazan fama Dan Abubakar mutumin kirki. Ala na daban a fagen Hausa. me zare zare a cikin gazara wai a lagabin shi san farko Sarkin adabi na kasar Hausa. saka da sari a saka a sakai na shi duka ya nazi ya canko Alhaji Amina Abu Ala. tsarin nasara da farin saki in an isha nan ka ga an du Sarkin adabi na kasar Hausa. wurin da dami a yi zanzani cibar ku a bar shi gurin kaza Sarkin adabi na kasar Hausa. Alhaji Aminu mazan fama Dan Abubakar mutumin kirki. Ala na daban a fagen Hausa. waka je waka zo waka san da sanin karfin adabi a cikin Hausa Sarkin adabi na kasar ko Hausa. ga sarkin adabi ku taya ni faɗi sun san haka tuntun kai nisa Alhaji Amina Abu Ala. ala aka yi wa naɗi shi ko bar dai aka san shi wajen fansa Sarkin adabi na kasar Hausa. Alhaji Aminu muna murna sarkin adabi na kasar Hausa Sarkin adabi na kasar Hausa. Alhaji Aminu mazan fama Dan Abubakar mutumin kirki. Ala na daban a fagen Hausa. da zare da abawa za ku rabe don mu lamari tuni fadi Sarkin adabi na kasar Hausa. sarkin adabi aka mara wani murna muka zo a biyar daɗi Alhaji Amina Abu Ala.
ya biyo ala sarkin duka kalmi wai nisa Sarkin adabi na kasar Hausa. Alhaji Aminu mazan fama Dan Abubakar mutumin kirki. Ala na daban a fagen Mace wasa. sarkin adabi na kasar Hausa Alhaji Aminu mazan fama dan Abubakar mutumin kirki ala na daban a fagen Hausa Sarkin adabi na kasar Hausa. Na gode Dan Abubakar mutumin kirki. Ala na daban a fagen Hausa.